Yadda ya yi hamdan ya samin bura a baki, ya samin bura a dorina, ya ci ni, ya cicciki dorina, son shi. Ya yi hamdan ya ci ni a ɗakin mama. Ya ci ni har na ji ba daɗi. Ni wallahi ban san aka buran ya hamdan yake ba sai ranar. Mama ta sani in ke mata kaya, ni ban san mama ba ta gidan ba. Na san dai ya yi hamda yana wurin park. To ni ban san ya akai ya shigo ɗakin mama ba. Kawai na tsuguna. To gaskiya ni ba zan ɓoye muku ba. Zan gaya muku gaskiya da gaskiya. Ban sani ba ko laifina ne don na saba saka irin kananan kaya a gida. To na ɗan saka wata yar mini skirt haka a gida. To da na saka yar mini skirt haka, to ban san yaya hamdan zai shigo ba. Wallahi ban sani ba. Kawai na san kuya ina ninke kayan mama kusa da wardrobe. Kawai sai na ji an kama waist dina. Me zan juya in gani na sunkuya irin ina son rufe jikina, sai naga kawai zalma lolo a waje ta riga ta tankaro ni. Na ce yaya na, sai ya ce ki shiru. Na ce mama fa, ya ce ai mama ta riga da ta fita. Na ce Masin fa, ya ce shi ma yana can ana da abin nan din shi. Na ce to yaya me, ya ce kawai sai na ji an zalma min zalma lolo a baki. Kusa kuma da mutum ya riku ba ta baya ba gwajin faranta ma oga. Yauwa kawai sai na kama lulu na fara squeezing ɗinta, na fara ba shi hakkinsa. Kuma har ga Allah baran gaya muku, kar ku ce wai damu da wasu nitsatsin kaya a jikina. Babu wasu nitsatsin kaya a jikina. Wannan dai mini skirt ɗin ne a jikina. Kawai da na saka ta ga ta yar short abinta. Kawai kun san me, aure duniya ne, ku yi aure. Wallahi ku yi aure. Kun san me yadda ya hamdan ya min ko? Ban sani ba, inda kuna cin matan ku haka ba za ku taɓa samun wani problem ba za ku jika shiga irin damuwa ba, saboda akwai good understanding. Ku ga fa yadda ya zo fa, kawai daga shafa ne waye ya miƙa min buƙatarsa, kawai na karɓa na fara sokan ɗin shi up and down. A nan na kama durowa kawai. Ku san me, ban ma sha wani wahala ba gaskiya, saboda kawai ɗage skirt ɗina kawai ya ta baya saukar da pant ɗina. Me zai mun sai kuhu su ka ga ihu. Kai wannan ce ba zan taba mantawa da shi ba. Kusa me, ba mun gama duk wani wasanni da muka yi da sauransu, shafe-shafe, wasu eba, jin daɗin jikinmu da sauransu. Next abin da muka yi shi ne kawai na rungume shi na fara hawaye, saboda ni ya riga da ya sani idan ina son a shige ni hawaye ke fita a idanuwana. Sai ku ga hawaye shaf kafa na su fara kakkadawa irin sosan nan, za ku ga suna kakkadawa. To idan dai ka bude duri na a lokacin, za ka ga tsakan nan tana fat ruwa kuma tana gangara. Yadda na rungume shi, kawai ya san cewa kanwan shi ta harba, ko kuma in ce ta cafki inda yake so ta cafka. Kawai sai ya sauko da fayin tsina ƙasa. Dama a riga an ji gulgulata, ya sassaka ya tsaya kwakwakule a bisa yadda yake so, ya sassaka ya tsatsawa shi. Allah na ya ji daɗin da zai ji, ni ma ya ji da ni daɗin da zan ji. Wayyo Allah na, kai ranar an yi abu. Kawai ya juya ni don ido na a rufe yake so nake da ji buran da fata shiga ta saita. Kawai da je juya ne so karaman da abin da ya tare min gidan daɗi. Kawai hayya wasu aiko mai shi fahimci tsira da ke nufi. Kawai ya durkusa da ni na kama bayan rawa. Da yau ku zami, ai na gaya muku akwai reflection da na muku na cin guhu. Ba wai kawai ku zami, kawai ka zo ka kama mace kawai ka kwantar da ita bata seta ba, ta tsunkuya kawai bata seto ba, baka seta ba, ka dauko zalmalu don kai ne mai jin daɗin go. Akwai maza da suke sauri da sun koyar da mace ta kwanta kawai bai rasa seta ba, kawai sai kaga suna ta kokarin zumawa. Kai ma kana ta cima kanka ciwo, amma kai kana son sai ka shiga dan nan irin kaman dole. Kai gaskiya da jalo a kiyaye, it's not fair. Gaskiya it's not fair. Me zai faru? Kawai yana saitawa. Ho zo ka ga mutum ya riki da na yi wani ihu, sai da ya zo ya cafke baki da saboda zai yi kuka lokacin da ba gashi don na rufe ga hawaye da su kuma ya rake, kawai sauran kuka ne kawai ya saka ba. Zo ka gani shi but ruwa na fitowa, yana ci na ruwa na fitowa. Zo ka je inda ka jefa yake ta kwat ana ta ci. Ai kusa me,
kusa ai ruwan ta so ta tona mu asiri yadda take ta kwatkwato din tana ta taba jikin gado sai ka ce aka don bai ke ce kuma ba a ganin ake ce saboda menene ya hamdan jarumi ne gaskiya ba zai ba ko mazajen ku jarumai ne ka ku zo ku ce na ce ban ce ba wasu ba dai in kuna jin daɗi ku rika jin daɗin ku rika kwantar da hankalin ku rika sawa kanku nishaɗi yadda za ku rika fartarwa kanku juna kun ga kusan darasi akan wannan ce din na ya hamdan shine idan kina mace mijin ke zo gare ki babu wani more excuses da mu baki bashi ba da mu wata za ta bashi so kuma baki abin nan din shi ba ki rika bashi dai idan je wani abu waje shi ya sani ga Allah sa yawwa baki bace zaki nuna mishi don haka mu kasance da ku kuma kar ku ce ya hamdan ba miji na bane he's my husband ko kuma a ce mijinta don ina dai labari ne kusa akwai masu kamun labarin nan sai zai ce to yar gayo ki zo ki je da aka ci mu kuma sai mu kawo muku yauwa don na ji wani ta ce wani ya min comment wai ƙarya kike yi wancan kin ce babanki to ai ba ni bace ni labari na a ciki guda biyu ne idan ku kuma kuna son ku je ku bincika da kanku ku gane wanne ne nawa din a ciki wanda nawa ne na ce muku nawa ne wanda ba nawa kuma ba nawa bane amma ni anan ko ku kuke so ko kai da kake sauraron na yanzu kace min ga labari da kace matan ka tsab zan zo in tsara shi a yar gayu amma ka tabbatar matan ka ce ba budurwan ka ba don mu anan ba abin iskanci muke so ba abin ma'aurata ne